Barka da zuwa Muradinmu TV. Rahamasadau ce ta hudu da ta fi tashi a intanet a Najeriya a shekarar 2020. Tauraruwar fina-finan Hausa ta Kannywood, Rahamasadau ce mutum ta hudu da ta fi tashi a intanet a shekarar 2020 a Najeriya. Sannan kuma Rahaman ta shiga jerin sunayen mutanen da aka fi neman ƙarin bayani a kansu a shafin matambayi baya ɓata na Google a shekarar 2020 a Najeriya, inda ta zo ta hudu daga cikin mutum 10. Kazalika, a bayanin da shafin Google ɗin ya fitar, Maryam Sanda ita ce mutum ta 9 cikin 10 da suka fi tashi a bana a intanet a Najeriya. Shafin Google yakan fitar da kalmomi ko kuma sunayen da mutane suka fi bincikawa a shafin duk shekara a kowace ƙasa a faɗin duniya. Sannan kuma shafin kan yi wa sunayen rukuni ne, inda ake da rukunan mawaƙa da waƙar kanta da wasanni da 'yan fim da fina-finan kansu da kuma tambayoyi. Ga alama da Rahamasadau ta shiga wannan jeri ne sakamakon wani abu da ya faru da ita a watan Nuwamba a shekarar 2020 ɗin, inda aka samu hatsaniya a intanet bayan ta wallafa wasu hotuna tsakanin masu goya mata baya da masu sukarta. Hotunan da ta wallafa ɗin sun jawo har wasu suka yi sabo na kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da ya jawo babban tashin hankali. Ita kuwa Maryam Sanda, matar da ake zargi ta kashe mijinta a shekarar 2017, ta shiga jerin ne bayan da a farkon shekarar nan, wato watan Janairu, wata babbar kotu a Abuja ta zartar mata da hukuncin kisa ta hanyar rataya. Domin kasancewa da Muradinmu TV, sai ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa ta yadda za a sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Muradinmu TV.